annaba abin yabona ba wanda zan wabege bayan madogara ta annaba abin yabona ba wanda zan wabege bayan ka ubangijin ka sai da san mazil jalali gagara koyo cikin sifa da hali mai yanda ya so ka kaune zilkamali Allah ka taimaka mun mai duka dubban salati ga shugaban halitta wannan da dai shi kawai kai mabukata mai hana bautar irin ubal da lata habibullah masoyi madogara ta annaba abin yabona ba wanda zan wabege bayan sallama salati aminci gumfiyayye bangon halittu na fili har na boye madogara ta da kai kadai na waye juyo ka kalle ni ya mai maka da kai kadai ne nake lallaba raina zafi da kunci wanzan su in na zauna ina yabanka bare da yan uwana salamullahi alaika madogara ta annaba abin yabona ba wanda zan wabege bayan kai kawai nake so Allahu za ya shaidan zubar hawaye na ba wanda ya karban in ba kai ba ilahu ne ya dauken zubar dukkan hawaye sai akan ka ni so nake yi ka so ni dan soyayya ba ka tallafe ni ka san ba zan iya ba ba ni da ƙarfi na rai bare na haiba sai ka rike ni na zama abun madogara ta annaba abin yabona ba wanda zan wabege bayan ka da mamuri san kai shige mun soyayyar gaske annabi ka agaza mun dinga ganin ka wallahi ya fiye mun duk arzikin duniya mai baka kai ne masoyin da zuciya take so zafi da sanyi yaban kashi ta kwaso ƙaunar ka kullum da she take ya taso a zuciya da ruhi na san madogara ta annaba abin yabona ba wanda zan wabege bayan ka sifa da suna ka kaunace ni tilas umma yabona sannan ka abdullah mai madogara ta annaba
ƙara yi min kyautar kaɗin nan wadda kake zubo min ka cicika min sannan ka ce rike min hannun ka na rika na sumbace ka. Baitin yabona ni kai kaɗai na kewa mai kyan halitta dangi na larabawa gwanin buwayi waye gaban kanawa amsa anan babu ce ba shan madogara ta annaba abin yabona ba wanda zan wai bege bayan kare da amadi na zo ni nan gurinka na rera baiti da sallama gare ka na tambaye ka ka bani dan isar ka na roƙar wa Khadija abunka. Summa salatu alaika annabina Muhammadu ne mai san ka gobe ƙauna mun shidu ne ma na yaya ɗan uwana yayi ma yabo da baitin sanin madogara ta annaba abin yabona ba wanda zan wai bege bayan ka. وسيد الذي لولاه ما كان الوجود بأصله موجودا الله الذي خصصته بمحاسن سلم الكريم بها وهي مهودا اللهم صل وسلم وبارك عليه.